ke salama alaikum. maza da A yau karyar ware-ware ta kare. maza da Ni ga yar filani tallan nono. maza da Uwar gille ya ki kawo nono. maza da Damejo safura waɗi kosan. maza da Hai mu sha mu koma bakin aiki. maza da Kun san wanda ya iya ya huta. maza da Aiki ba ka son a fara a bari. maza da Wannan kiɗan mata ne. maza da Gangar kiɗan gayu ne. maza da Ga tambarin ku yau na adoka. maza da Salisu na ku ne mai jamfa. maza da Haku furfuto ku jero layi mata. Tokai, tokai, tokai. maza da Kuyi bazari bazar mahe, kuyi bazari bazari. Mata ku rausaya don Allah. maza da Wannan kiɗan gari ma ne mata. Kai na ya Allah haku aljanna. Mai jamfa Mahmud Yamanai. Allah ya mu du'ama. maza da maza da maza da Taka mu je na she yarinya. maza da Wai shan na she rike kwaryake. maza da In kuma kin ki ya ki sha mama.